mai da gani na na shiga ka motsa mini zuciya ta tamkar madiga idan an ce ba a rashi na nono a riga nishadi ni soya ban na haure kajaga ya nuna mini fa'idar yin aure na wuri tsaro ne yin haka in mukai yo nazari yan mata da samari karma abka hadari halaki ya fi kama ne daga musulmi na gari ma'auna gani yaro karami kaunarki na min arwa da an ce mulbe da ni da ke sai mutuwa shekara 19 ta wuce a ce gaggawa ina kai soyayyen shi yan aure ba makawa gani na abu na kai na da bamban daro cire kunya zo mu zagaya me ciro surutun da ke a kan mu canza mu baro hakan zai gwada masu san ki digisin makaro su daina kauna ce ta tsakanin zinci kai na aka bana iya danne fadar ta ruhi da baka safin sai na min kama da yanka na wuka sirrai sun feso a zuciyar ba masaka ganyen su yana yi wa zuciya ta inuwa soya ga madanna ni na limelim arwa nishadin da ya banna kara samun nutsuwa bai zai sani gudun ba soyi balle rabuwa ko auna rana tarbewar masoya tilasa a guda domin kuwa darinta ya fi sawa da cida ɓacin ran da suke ciki kan shafar na gida tafanni na ba haɗin biri ai da gada a bar suna ne da ita mun gana ne kirarin da ke mana ta bayan asali tunkuza da gani ita da samar da kuli hasashen yanayin mijin wuya mai bazali ka daina ba zan taɓa nisa da ke ba komai tsanani domin ai dona da zuciya ke na gani sanke ke yawo a jiki na ya zama jini ke kanki da suna ki kaiwa kanki gini ba zan taɓa yarda in banki in ɗau wata ba ba wacce nake so kamar ki ko ba haka ba aure na cika sharaɗinsa ba zanake ba alkhairi sanadin zama da ke zaya zuba a gidana.